1934 ita ce shekarar da Sa'adu Zungur ya zama ɗalibi na farko da gwamnatin arewacin Najeriya ta tura shi karatun gaba da sakandare a Legas. A shekarar ne kuma sarkin musulmi da sarkin Gwandu da sarkin Kano suka ziyarci Ingila. Haka kuma shekarar ne haƙar gwal ta bunƙasa a ƙasar Abuja. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1934 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsinduma cikin shirin ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗa comment section domin jin abubuwan da suka ɗaukar hankalinku a shekarar. Kamar yadda aka saba, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan mun tsakuro shi daga littattafai da rahotanni da makalu da masana suka wallafa. Domin samun cikakkun sunayen kundayen da muka tuntuɓa, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Albishirinku masu kallon mu, wannan karin mun shirya tsab da tashar mu 'yar yayi wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗin shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Madalla da ku karkaɗa kunnuwan sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1934. A ranar 19 ga Janairu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Donald Cameron ya jagoranci bikin buɗe babbar kwalejin Yaba. Sabon ginin kwalejin ya tanadi ɗakunan kwana ga ɗaliban da aka ɗauka a shekarun 1931 da 1932 da 1933 lokacin da makarantar take zaman wucin gadi a filin sukuwa. A wannan kwalejin dai ana horar da malaman da za su koyar a makarantun sakandare da kuma ƙananan ma'aikata a hukumomin kiwon lafiya da noma da aikin injiniya. A jawabinsa, gwamnan ya ce an buɗe kwalejin ne domin horar da matasan Najeriya su cike guraben aikin da suka dace da su. Sai dai 'yan boko a Lagos ba su gamsu da makarantar ba. A cewar jaridar Nigerian Daily Times, kafa wannan kwaleji kyakkyawar manufa ce da tamfatsetsen gini wanda aka ɗora bisa tubalin toka. Da haka jaridar ta ce 'yan Najeriya ba za su amince da ilimi mara inganci da ake bayarwa a kwalejin ba. Dangane da wannan batu, a cikin watan Janairun ne Sa'adu Bauchi, wanda daga baya ya shahara da sunan Sa'adu Zungur, ya zama ɗan arewacin Najeriya na farko da gwamnatin mulkin mallaka ta ɗauki nauyin karatunsa zuwa wajen yankin. Sa'adu Bauchi, kamar yadda ake kiransa a lokacin, ɗaya ne ga limamin Bauchi kuma ƙwaro ne na aje gida a ba da labari. A cikin shekaru 3 ya kammala karatun da ake yi a shekara 5 na kwalejin Katsina. Da aka suka tura shi Yaba a matsayin inda ya fi dacewa da shi. Sai dai kuma kash, lokacin da Sa'adu ya isa Yaba sai ga iliminsa ya wuce karatun da ake koyarwa a wannan kwalejin. Da aka yi hutu sai ya ƙi komawa makarantar. Wannan lamari ya fusata turawan mulki, ganin cewa matakin da ya ɗauka zai buɗe ƙofar da sauran ɗalibai za su iya musu tawaye a nan gaba. Wannan ta kai ga daraktan ilimi na ƙasa ya ba da umarnin a hana Sa'adu aiki na tsawon shekaru 2 don ya zama darasi ga 'yan baya. Ku biyo mu a shirinmu mai zuwa domin jin yadda ta kaya. Har yanzu dai muna nan kan batun kwalejin Yaba. A ranar 17 ga Maris, 'yan boko a Lagos suka yi gagarumin taro a Glover Memorial Hall domin bayyana rashin gamsuwarsu da ingancin makarantar. Taron ya koka da yadda kwalejin ba ta da matsayin jami'a, da haka wanda ya samu satifiket na kammala kwalejin zai yi aiki ne a ƙarƙashin wanda yake da satifiket na kammala jami'a a Najeriya. Sannan kuma satifiket ɗin kwalejin
zai yi aiki ne a Najeriya kaɗai banda ƙasashen waje. Ma'ana, duk wanda ya kammala kwalejin ba zai iya samun gurbin ci gaba da karatu a jami'o'in Ingila ba. Bugu da ƙari, shekarun da za a kwashe ana karatu a kwalejin kafin samun satifiket sun zarta shekarun da ake yi a sami digiri a jami'o'in Ingila. Da haka, suka nemi gwamnatin mulkin mallaka ta gyaggyara waɗannan naƙasun da kwalejin take da su, kuma a yunƙurinsu na tabbatar da cimma wannan manufa sai suka kafa ƙungiya mai suna Lagos Youth Movement. Wannan ƙungiya ita ce ta rikide zuwa jam'iyyar siyasa ta Nigerian Youth Movement, wacce ta kayar da jam'iyyar NNDP ta Ahmad Macaulay a zaben 1938. Daga batun gwagwarmaya sai kuma na kasuwanci. A cikin watan Maris, masu haƙar ma'adinai suka gano gwal a yankin Abuja da ke lardin Niger. Cikin ƙanƙanin lokaci, sansani ya cika da Turawa da 'yan kudancin Najeriya da kuma mutanen da suka rasa aikin yi sakamakon matsin tattalin arzikin da ake ciki. Ochonu 2009 ya ruwaito wani mazaunin ƙauyen Tafa da ke yankin yana cewa, kafin wani lokaci mai tsawo aikin haƙar gwal ya bunƙasa. Turawa daga Birtaniya, Faransa da Jamus da mutanen Kwara duk suka zo neman arziki. Har wasu masu kuɗi da kudancin Najeriya sun zo da leburori da kayan aiki. A yanzu haka akwai sansanoni 10, babban cikinsu shine Barikin Rimi. Wani bature Mr. Heath ne ya kafa shi. Kamfanoni 4 ne ke aiki a wurin. Kowanne kamfanoni na da leburori kimanin 200. Wannan sansani anan aka fi samun gwal. Daga batun haƙar ma'adinai sai kuma na rikicin ƙabilanci. A cikin watan Maris ne rikici ya ɓarke a gundumomin Chamba da Mubi da ke lardin Adamawa. Da haka baturen mulkin yankin ya ja tawagar 'yan sanda domin kwantar da tarzomar. A Chamba an kashe wani jami'in NA, yayin da a Mubi Arnan Bagira suka kai hari kan hakimi har suka kashe 4 daga cikin mabiyansa. Yanzu kuma sai batun tsarin shari'a. Daga ranar 31 ga Maris kotun lardi ta daina aiki. Shari'a ta koma hannun babbar kotu da kotun majistare da kuma kotun gargajiya. Amma kotun koli ita ke sauraron shari'ar da ta danganci gado da saki da sufurin ruwa. An kuma baiwa lauyoyi damar halartar babbar kotu da kotunan majistare. Sannan an ba da damar ɗaukaka ƙara daga kotunan gargajiya har zuwa ga gwamna ko ma kotun ɗaukaka ƙara ta Afirka ta Yamma. Daga batun yi wa tsarin shari'a garan bawul sai kuma na harkar sufuri. A ranar 1 ga Afrilu aka haɗe sashen na'urori da na gyare-gyare na tsohuwar ma'aikatar sufuri. Aka rage yawan turawan da suke shugabanci. Ya koma kowace gunduma na da jami'in locomotive guda ɗaya. Aka ƙara yin tattali ta hanyar inganta injina da kuma bincike mai zurfi kan taƙaita amfani da kwal da mai da kayan gyara. Sannan aka buɗe ajujuwan horar da baƙaƙen fata, hanyoyin da za su kyautata amfani da na'urori da samun ƙwarewa a sana'arsu. Daga batun sufuri sai kuma na zamantakewar al'umma. A ranar 1 ga Afrilu aka kafa yankin Tiv bayan da aka haɗe yankin Abinsi da kuma gundumomin Tiv da ke ƙarƙashin yankin Wukari a baya. Wannan sabon yankin ya ƙunshi baki da al'ummar Tiv, sai dai waɗanda suka yi ƙaura zuwa ƙasashen wasu masarautun. Ƙarƙashin tsarin ne aka kafa majalisun dattawa na gargajiya domin tafiyar da mulkin ƙauyuka da kuma majalisun dattawa na rukunin ƙauyuka a matsayin NA. Kowace majalisa tana da kakaki wanda shine jami'in gudanarwarta, wanda ya maye gurbin dagaci ko hakimi na baya. Babban tasirin sauyin shine yadda kakakin ke aiki a matsayin wakilin majalisar dattawan maimakon shugabanta kamar yadda yake a baya. A biranen Makurdi da Abinsi an kafa majalisu da sarakan garuruwan na baya suka zama shugabannin majalisun. Yanzu kuma sai batun ziyarar sarakai zuwa ƙasar Ingila. A cikin watan Yuni, sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu da sarkin Gwandu Uthman ɗan Halliru da sarkin Kano Abdullahi Bayero tare da rakiyar wasu daga cikin hakimansu da fadawansu suka ziyarci Ingila a karo na farko, inda sarkin Ingila da ministan da ke kula da kasashen da Ingila ke wa mulkin mallaka suka karbe su. Bayan makonni 2 a jirgin ruwa, sarakunan suka isa tashar jirgin ƙasa ta Paddington da ke birnin London, inda aka yi musu gagarumar tarba.
daga nan aka sauke su a Hyde Park Hotel. Da fari dai Turawa sun fara kai sarakunan yawon bude ido ne a tare, amma daga bisani da aka fahimci ra'ayin kowane sarki ya bambanta sai aka amince kowa ya je inda yake so. Daga nan suka shiga sayan tsaraba a manyan kantunan London irin su Harrods, Maples, Hamptons, Liberties, Goldsmith da Silversmith. Wani abin mamaki shine kowanne daga cikin sarakan sai da ya sayi irin 'yar kuran nan da Turawa ke amfani da ita wurin tura jarirai. Sarakunan sun kuma gana da Turawan mulki da na ciniki da suka saba da su a Najeriya, kuma kamar yadda al'ada ta gudana duk sun gana da Lord Lugard. Washe garin zuwan su nema Lugard da daraktocin bankin Barclays suka marabci sarakunan a gidan zoo na London. Bayan kwana 6 kuma suka kai wa Lugard ziyara a gidansa da ke ƙauyen Abinga. Haka kuma sarakunan sun je wurin horar da soji a Aldershot da kamfanin motoci na Morris Motor Works, inda sarkin Kano ya sayi motar Morris. Lokacin da suka je kallon tseren dawaki da karnuka kuma sarkin musulmi Hassan ya ci sile 12 da sisi a cacen tseren karnuka. A ranar 2 ga Yuli suka je fadar Buckingham suka gana da sarkin Ingila. A ranar ne kuma suka je kallon jirgin sama a Croydon Aerodrome, kamar yadda wani hoto da ke cikin Halton Royals Collection na Getty Images ya nuna. Daga batun yawon bude ido sai na ilimi. A cikin watan Yuni aka bude makarantar shari'a wato Law School a Kano domin horar da alƙalai. Malaman shari'a musulunci 3 daga Sudan su ne suke koyarwar. Malaman sun hada da Sheikh Bashir El-Rayyah, Sheikh Nur da Sheikh Muhammad. A lokacin da aka bude sarki Bayero yana Ingila, da haka Ma'aji Suleimani ne ya jagoranci bikin bude makarantar. Daga cikin ɗalibai 40 da aka fara karatu da su akwai Muhammadu Dan Amu wanda ya zama limamin Kano, da Mustapha wanda ya zama alƙalin Bichi, da Aminu Zaria wanda ya zama walin Zazzau, da ɗalibai da dama daga masarautu daban-daban na arewacin Najeriya. Asalin makarantar dai lokacin da wazirin Kano Muhammadu Gidado ya je aikin hajji ne ya ziyarci Gordon College da ke Omdurman a ƙasar Sudan, inda ta bashi sha'awa. Da ya dawo ya sanar da sarki Bayero, sai ya kai batun taron sarakuna da ake yi a Kaduna a shekarar 1931. Bayan sun amince ne aka fara buɗe makarantar a Katsina, amma bata shekara ba aka mayar da ita Kano. Da haka muka kawo tsakiyar shekarar 1934 daga nan Tarihi TV, inda kuka ji yadda Sa'adu Zungur ya zama ɗalibin boko na farko daga arewacin Najeriya da Turawan mulkin mallaka suka tura wajen yankin domin ƙarin karatu. Sai dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kasancewar karatun da ake koyarwa a babbar kwalejin Yaba ba shi da inganci. Haka kuma kun je da sarkin musulmi da sarkin Gwandu da sarkin Kano suka je Ingila yawon bude ido har suka tsarabar kurar tura jarirai. A kashi na 2 na shirin za ku ji yadda aka bude makarantar kula da lafiyar dabbobi a Kano, da kuma yadda aka yi dokar takaita zirga-zirgar shanu daga Nijar zuwa Najeriya. Kafin mu kai ga waɗannan labaran, shirin zai ɗora ne da garan bawul da aka yi wa masarautun Katsina da Daura. A ranar 1 ga Agusta, gwamnatin mulkin mallaka a Najeriya ta Arewa ta kafa sabon lardin Katsina wanda ya kunshi masarautar Katsina wacce a baya take cikin lardin Zaria, da masarautar Daura wacce a baya take cikin lardin Kano. A lokacin ne kuma aka cire Kazaure daga yankin arewa na lardin Kano aka mayar da ita cikin yankin Kano. Yanzu kuma sai batun 'yan sanda. A farkon watan Satumba aka rufe ofishin AIG mai kula da kudancin Najeriya da ke Enugu sakamakon matsin tattalin arziki. Daga nan aka mayar da kula da 'yan sandan kudu zuwa ofishin babban sifetan 'yan sanda da ke Legas. Daga batun 'yan sanda sai kuma na shari'a. A cikin watan Satumba kotu ta yanke hukunci kan mutane 18 da ake tuhuma da kisan kai da fashi da makami da kuma sata a Agege da ke Legas. Waɗannan mutanen da ke ɓadda kama da ciyayi ko su shafa fari a fuskokinsu na amfani da bindigogi da adduna suna kai farmaki gidajen gona da ke Agege. Su kori masu gidan, su sace musu dukiya. A wasu gidajen ma su kashe mai gida, su yi wa matansa fyaɗe.
5 daga cikin 18 ɗin sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta yammacin Afirka, inda aka sassauta 4 daga cikinsu zuwa ɗaurin shekaru 15, ɗaya kuma aka sake shi. Duk da haka wannan ya sa ta'addanci ya lafa a Agege. Daga batun fashi da makami sai kuma na sufuri. A Satumba aka samu mummunan zaizayar ƙasa a layin dogo da ke Akeri da Zungeru. Ruwa ya zaizaye kimanin kafa 200 na ƙasar gadar Zungeru. Sai da aka dakatar da jirage daga bin hanyar daga 2 zuwa 18 ga Satumba. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya. A ranar 1 ga Oktoba aka buɗe makarantar kula da lafiyar dabbobi a Kano domin horar da 'yan ƙasa da ke aikin duba lafiyar dabbobi da yi musu rigakafi a masarautu daban-daban. Abin da ake koyarwa shine da za a magance cututtukan da suka addabi shanu da kuma matakan yi musu rigakafi. An fara makarantar ne da ɗalibai 28. Daga batun kiwon lafiyar dabbobi sai kuma na yadda aka fara amfani da 'yan bokon arewa wurin yada farfagandar kare gwamnati. Ranar 15 ga Oktoba, Malam Abubakar Tafawa Balewa, malami a makarantar Middle ta Bauchi, ya wallafa makala a jaridar Najeriya ta Arewa mai taken rashin sani ya fi dare duhu, domin wayar da kan al'umma kan dalilan da ke sa a biya haraji. A cewarsa, wani abokinsa ne ya koka kan zaluncin da ake musu na karɓar haraji, sai ya tambaye shi ko saboda me yake biyan haraji, sai ya ce don ba shi da zaɓi, saboda kuwa bai ga abin da ake tsinana masa da kuɗin ba. Balewa ya ce abu na farko da ake da haraji shine samar da tsaro da zaman lafiya. A da ana ta yaƙe-yaƙe, ƙwace da fashi da makami, amma yanzu an samar da 'yan sanda da 'yan gadi har ma da sojoji domin tabbatar da zaman lafiya. Ga asibitoci, ga hanyoyi, duk don kyautata rayuwarmu. A dunkule dai, Malam Tafawa Balewa ya nuna cewa jahilci ne kawai ke sa mutane ke kallon haraji a matsayin zalunci. Wannan dai babbar kariya ce ga gwamnatin mulkin mallaka a lokacin da talaka ke fama da matsi. Daga batun farfagandar kare gwamnati sai kuma batun sarauta. A ranar 21 ga Oktoba, Sarkin Kebin Argungu Muhammadu Sama ɗan Isma'ila ya rasu bayan shekaru 14 bisa karagar mulki. Daga nan kuma ɗansa Muhammadu Sani ya gaje shi. Daga batun sarautar Argungu sai kuma ta Ijebu-Ode. A ƙarshen Oktoba, lokacin da mataimakin gwamna mai kula da kudancin Najeriya, Captain Walter Buchanan Smith, ke ziyarar bankwana a Ijebu-Ode, wani daga cikin dangin tubabban Awujale Adenuga ya yi yunkurin kashe Awujale Daniel Belebua na biyu. Yunkurin dai bai yi nasara ba, amma ya masa mummunan rauni da harsashin bindiga a hannunsa na dama, abin da ya jawo sai da aka yanke hannun. Shi maharin, jama'a sun yi kansa za su kaddamar masa nan take, sai dai matasan ƙungiyar Scout waɗanda suka halarci taron suka kwace shi. Daga nan a gurfanar da maharin gaban babbar kotu kuma ta ɗaure shi shekaru 4 a kurkuku tare da aiki mai tsanani. Daga rikicin sarauta sai kuma yunkurin kare lafiyar shanu. A cikin watan Disamba, NANA na arewacin Najeriya suka yi dokar takaita zirga-zirgar shanu tsakanin Nijar da Najeriya. A ƙarƙashin dokar, an kafa sansanonin tantance shanu kafin shigo da su iyakan Najeriya. Shanun da aka samu da cuta ba a bari a shigo da su, amma masu lafiya da ake ganin za su iya kamuwa da cuta sai a musu rigakafin manyan cututtukan da suka fi addabar shanu kafin a bar su shigo cikin Najeriya. Da haka, shekarar 1934 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1935 za ku ji yadda aka kafa tashoshin jirgin sama na farko a Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba don haɗa muku wannan shirin.
Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1934? Waɗanne ne kuke son mai muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1935. Ta gado